Sannan anti, ina kwana? An tashi lafiya? Da ban kwana ba kya gani? Ke ni fa barki jin gaya miki na tsane ki. Kin tsane ni? Ya wuce wai faɗi ki ƙara. Ba laifin cocilan bane, laifin batir ne. Ni kike faɗin ma wannan? An faɗi miki, sai me? Ke bari in gaya miki ruwa ba sa'an kwando bane. Alkaki da nakiya kuma ba ci markare bane. Bakin rijiya ba wurin wasa na makaho bane. Gwara maki ankara tun kafin rai ya ɓaci ciki yayi zafi. Hai, wai ma. Kofi bakin cikin talla mu sai mun ci wainar wake. Kaji shishigi yau talla take shirin yi wa audi gori. Yaro man kaza inda bakin ciki nake da tunikin tsufa a ƙauyen ku. Hehe, ga ya bake ya. Tsabar cusa kai ba kwarjini. To abun farin cikin shi ya gani ya ce na bara. Ya biya kuɗi na sadaki cas danki ankara. Kada wajibi ne a fidda uwa matukar ana dara. Don haka na wuce gara kuma na sana ce a bada ni a ladan noma. Ladan noma. Ni ce ladan noma shafa da ki ji ya. Ke dube ni tun daga ƙasa ki ƙara har zuwa sama. Na tashi ne a gidan mulki matsayi da girmama. Kuma na wuce in tsaya da ke muna ta gardama. Dan mun san kwantai kika yi aka cusa mishi ba dan ya so ba. Asara an ji kunya. Haka din dai mun gode Allah tunda dai mu ba wankan injin bane ato. Ni ce wankan inji? Wai me yake faruwa? A ce dan baccin tohon gidan nan ma ba za ku banni in yi ba? Haba dan Allah. Wai shin me ya faru ne mata na kuke ta gardama? Ban sani ba kar da ka kara mini hassala. A gefe kina da matsala. Na ma zarce gidan haya baka sani ba ne? Kin ga amaryata faɗa mini me yake faruwa ne? Ba abin da ya dame ka, kawai ka ja bakin ka shiru malam. Oke, haka ne ba abin da ya dama. Angona in ka gama maje ɗaki ne maka taliya. Ai wallahi bai zuwa ni ma na girka jarmiya. To ɗaki na za ya shiga. A'a ɗaki na za ya shiga. Ni ba inda za na shiga, ke maganar ki taliya, ke kokin girka jarmiya. To duk kwado ina jira. Ke je ki kawo taliyar, ke ma mai miyar je ki ɗauko ki ma haɗo min da biredi. Ba shi kenan ba ni dai zan ci aiko? Sai a zauna lafiya. Bari ma ɗauko tabarma. A'a baby na, bari in baka a baki. Sweetie, ai ni ba zan baka ka cire hannunka ba ka san ina faɗa in ji da kai. Hai! Woo! Sam, ba sa miki baki. Kai! To gashi baki fasa mata baki ba ni kin buge min hanci. Ya haƙuri sweet ina. Ewe, sweet. Ki kiyaye ni fa. Sannu mai gida, sannu. Sannu shawa. Kai, na fuskanci in fa zaman biya ta a haka da matsala. Don haka yanzu za a yi rabon girki ku bar a zazzala. To ai gwara ma ai dan kar da amai da ni bula. Ni ma na amince ka raba mana babu matsala. Kai kwana tara ɗaki na goman ko na bar mata adalci na yi. Wallahi ba za ta sabu ba. In ɗaya in biyu in tara abin da ya baki san ya bayi. Saboda ni sa'a ki ce ba. To, ikon Allah, wato tun kafin in yi rabon kowa kun gama rabawa ma. To naji. Ku daina yin fada don Allah, ku daina yin fada matana. Ku bari mana fada sai ka ce kaji. Idan kuna fada lamurana za su tawaya. Na zama bani da kosi sun sai muku taliya. Sannan yawan fada zunubi ne a gidan haya. Shi zai sa makwabta su san sirrin da muke ciki haka bai daidai ba. Kinga don girman Allah don annabi au oke tafiya kika yi to ke
ke kin ga tunda dai an au to wato ga sakare kun bari a tsaye ko kirka ki lalle akwai badakada. Wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku ne a duk bayan wata daya. Don haka ku yi subscribing channel ɗinmu Mai Jamfa TV sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da mun ɗora. Mai Jamfa TV tashar ku ce.